sai oga. Oga ka san ni sai dai ka manta ni. Amma in ka ga hotona za ka tuna da oga ni saboda gaskiya ina fara jin waƙoƙinka na fara yinka. Nakan tura su group na WhatsApp da dama. Nakan yinka tura ma mutane waƙoƙinka wajen garinmu da cikin garinmu da wajen garinmu. Har abin da ya kanke local government. Mutane da dama sun san ka Ciranci local government ta dalili na ni nike baza ka. So da dama ma bayan wata riga na wata na rubuta One Top gaskiya. Ina yinka oga. A wayana ina da hotunan ka sosai. Kaga irin su. Rana on top, zan so ku gane ni ne. Ka ji sauti na, kai ma ka san daban ne. Sani on top, na zo da hit, speaker sun kone. Wanda suka so mu ga dare gari ya waye. On top, niga ina buga waka sun ji. Ina waka suna dansi suna ce mini anya nike yin wannan waka. Love you my lover. Buri na in zo in gan ku kaɗan nake.